me ya faru menene wani abu ne ya faru kun yi shiru likin ki ce ba ki ci gaba sai aka yi yaya shine kake ku au shine kwara ko ta zangai zangai kuma ke kuma kin biyo su kawai shikenan gaki nan an rako ki gida wannan ce irin bakar dabi'a ce haka to sai ku tafi dan ba ci jaraba ba ba ce akai za a zo a yi mata wani abu ba bare ku gani kuma ku je ku karar sai a kama hanya ko ke kuma da yake shashashe banza ce shine suka sako ki a gaba ko to sai ki huce ki zo ki zauna shikenan dama kawai dan baki ci jaraba ba sai su sako ki a gaba wa'annan kananun yara ke ba abin kunya bane ko principal din ne yace a rako ki gida a'a shirman banza shirman wofi biran me takardan me ai da mun bana so ki zurfin karatu baki gani ba ai kin gama cin jaraba ba tunda Allah yayi ki kyakkyawa sai kowa kin wanda ya rasa ba yanda za a yi yarinya ki dan wanka ki haustira in dai tsumma ne kika hausi ya karbe ki kuma ba yanda za a yi ki ci karo da dan namiji bai ganki ya kyasa ba kin iya daura zani kayan kwalliya ne baki da shi shi ma Allah bai hore mana ba kuma zan aro babba abin da yanzu zamu tashi tsaye zan sa aje a karbo miki hayaki kuma in sa dan mallam ya rubuta miki suratul yusufa da zuma farar saka ki sha ta huda ki maga yanda taurarin ki za su haska yau likitar me aikin likita ke fa matan manya ce in Allah ya yarda sai Allah ya baki miji na gani na fada wanda zaki huta kina zauna a kawo miki abinci ki ci a dauke kwano alfarmar annabi da alqur'ani so kuya hayakin nan to so ya shiga kowace kafa ta jikinki gama to ki bismillah ki sha haba malam haba malam ai sai ka sani asara alakanin nan da aka bayar ba a magana ka so ka tamfitsa mana wannan tsawa haka me yasa kija ba abin da ya same ta illa ina shirya mata jiki ne dole ai sai da dafa ida jalabi ne gida yarinya ta kai manzalin budurwa mutanen boye ko kuma mayu wani miyago ne mata dafa ine na farin jini nan ta samu daukaka gurin maza ke ke ina miki magana naga abubuwan naki yayi yawa yanzu naga ke kin shiga cikin wani hali kuma yanzu haka kika tafi tsiyan nan irin wannan abin da ya faru kwanaki baya ba daya ba biyu ba uku ba har ya haɗa samun ciwon zuciya na so kake mu zauna kai ka tafi ni adabo a'a ba zai yiwu ba wallahi dole ina son canji a'a ka duba ka ga yarinyar nan Allah ya bata farin jini da sura daidai gurgudu dan zane Allah ya zana ta tana da cikakken zane amma ai dole sai da rubutu sai da dafa'i tunda Allah ya kawo ni gidan nan akwai wani canji sutura mai kyau gatan an gani a jikina ƴan uwana ne suka bani so kake mu zauna ni kuka ita tagumi aure ba haka ita ba aure ba neman kuɗi bane aure sunan sa auke kai hakuri wallahi tallahi in kana da kyau ka kara da wanka dole ne in tashi tsaye in shirya yarinyar nan haka kawai ba gaira ba dalili ina dalili ban nemi taimakon ka ba ko kuma ka taimaka min da komai ba kuma na kallinan da aka bani shi sai da aka ce ka ai magana ko tari ke tawa kar ai to amma mu da abin da ka shi ka shi ka sharu kiki bismillah ki sha ko
magana nake miki ko ki bismillah ki sha ki shafa fuska ki tashi ki fita la'asar tayi sanyi da sakaliya mu samu wannan sa'a tashi ki je ga kaya can ki saka ni ne injiniya ne kuma burin na shine magana mu kake ki a matsayin mata ta tsinna tos bana shi yasa na ganka face face ko da yake zan je in jira ai mahaifiyarka ni lauya ne kuma ina da wani ki ya zai sai na sanarwa umma uwar ki karki ji tsoro na ni soja ne kuma daga Liberia na dawo bukata ta aure ki let go ne mu ni likita ne kuma ina son ki da aure na sanya da mahaifiyata duk abin da tace zan jefe ka da shi ni malamin makaranta ne ta boko da ta alu bukata ta da ke an nikahi to alu da wuda na sanya da mahaifiyata duk abin da tace zan biyo ka makaranta da shi oyoyo oyoyo ya akai ya guda na da kin shigo fuskar dikin haɗi ta yayi an kamo gajen ne ko kuwa na haɗu da wani malamin makaranta ta gwamnati ce ko ta kuɗi ta gwamnati ce ai ba alli zaki ci fa sai wa kuma na haɗu da wani injiniya to injiniyan yaya motarsa ce ta kansa ko kuma ta kamfani ce ta kamfani su da yawa kika gansu ta da wannan zance to sai wa kuma na haɗu da wani soja ba zai iya dawa daga yaƙi ba yaƙi? To ai ba uwa zai zo ya jibge mana a kofar gida ba na haɗu da wani lawyer to ya akai shi lawyer a office yake ko a cikin chamba a'a na chamba ne diki ce wa ga yaron kawai kika je kika debo to sai wa kuma likita na haɗu da likita likita ne me abin nan da uniform a jikinsa ko kuwa eh a'a ai gaskiya ne jikin a karnin magani cewa ne fa ki fita ki nemi masu jini a jika waɗanda suke cikin connection na service na rayuwa yanzu masu dala a hannu Allah ya sauke miki wai na wace hanya kika bi ne ina kika je haɗe jiro ba sa'a to sai ki yamma kuma Allah ka ki yanzu ki je ki wanka ki sake hoda ki canja kaya kuma sai a yi tal'udu daga nan ki tsallaka har titin gadan kaya kina tafi kina yar da hannu ki saka lajakakki a gefe wa Allah zai sa a dace Hey! Hey! Lafiya malam. Ina da ina jin abin da kake faɗa. Haka zaki mun mu da Kullum da zo da miki magana, sai ki ga mun wata magana daban. Ka ga dan Allah da ka ta. Ɗan nan fa ba kai kadai ka haife ta ba. Kana da iko, ina da iko, kana da haƙƙi, ina da haƙƙi. Akan me za ku takura mata? Akan me za ka takura min? Ya ai ta uwa ce. Ba abin da ya maka zafi. Dan Allah ka ji da abin da ya dame ka malam. Inda na dawoma a shan miya, ko haka za mu kare? A ni kaka faɗo min alwalayin la la ilaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mana la ilaha illallah muhammadu rasulullahi sai ki kira wa mana ko ki je ki kira wa cikin sayu Allah na la ibada na ta an ce ana sallama da ke ko ki je ki gani ko ni ne ya zo miki gaisuwa ah Bilkisu hallo ko ina wuni lafiya ka ina gajiya ya kuma wai sai wai Allah ya gafarta masa. Wallahi ban ji labari ba sai ɗazu ne da shigo nan bayan ku sani ke jin labari shi ne cikin abin zuwa mutum ya suwa. Ina ƙara kuma. Amma. Allah ya gafarta masa. Ka so na kuwa? Daga yanzu ka sake zuwa gidan. Kan ƙara son gidan. Me yasa ke kuwa? Ta ce ni ba ma ta ƙananan mutane ba ce.
Baba kita cike ba ta kana. Babu ko. Allah ya hada ki da mun. Allah ya kare. Thank you.
manzalin ki ne. Yata ta cika ta kai manzalin aure. Ba mai shinshini. Ta sha rubutu, ta tsama da turare. To wallahi in ga miki sai ɗan hannu baka hannu ƙarya take kama. Ba mai wani karin guga cikakkiya. Su zo su ga mu tsabai hirar. Sauro din ya ciccinye mata jini. Ba ko sisi. To yanzu dai dabara ta rage ga mai adiresai. To ba ni labari. To bari dai in guma. Albishirinki goro yanzu dai akwai wani Alhaji Ali to kuma attajirin mai kudi ne kudi na gaske masu rai hajiya ko kuwa ai kina jin magana kudi aka zo kansa to magana ta kare to alhamdulillah saboda haka yanzu abin da nake so da ke tukunna yau yaushe yau yau talata a Hajiya ba kina da sa'a kai to alhamdulillah to ai an gaya miki yake zuwa wasan gwa tan mutala Muhammad to saboda haka abinda nake so in ga ya miki a tirara ta to shi ke tiraran nan na baki da na hannu da na kafa da din kira ta biliki biliki su to sai ta kula magana kudi na fa ai zubin da shi kika yi a gida mai albarka kada ki damu a fa kin san fa ba inda mutunci akan magana kudi saboda haka yadda na hada zan iya rabawa Ask her.
da mutum da ake nunawa mun yi aska ko da mana sanarin zabira ki kallo bayani ne zan yi kuta ne ni zan wurin guda ki san da kake zan fada ku ce mini na yi banka da ni Yusuf abi dara ni da kai su ba mu ja da baya aha aska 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 da mutum da ake nunawa Starring Ahmed Etnu, Alunu, Adam Ezango, Mariam Usman, Awul Isa West, Fatima Muhammad, Zainab Booth, and others. Dan kana so alheri da matanka. Da canka ne muke shirin gabata amma ba dai. Aska e Muhammad Sukairu Jufeku. Story as screenplay by Ibrahim Ganiwa. Produced by Muhammad S. Bashir and directed by the Wizkid director, Alinu. That no pain or agony befalls one, but a wise saying states that the rich also cry. Haraba, a movie that reveals the pains and agony the classes go through in the society, starring Alinuhu, Ahmed Esnuhu, Adam Ezangu, Fatih Bafa, Seymu Muhammad, Ummi Nuhu, Rukaya Umar, Mansura Isa, Zainab Idris, Rashida Adam, Hafsat Shehu, Zainab Umar, Fatih Usman, Ummi Ibrahim, Sadia Muhammad, Fatih S. Abubakar, Kabiru Nakongo, Aminu Hudu, Tanimu Akau, Bashir Nayaya, Sarat Gidadu, Amina Garba, Hajara Usman, Zainab Booth, Jamila Haruna, and introducing Sadiq Sani Sadiq with Salim Tijani Ibrahim. Oh.
Alenuhu. Haraba, marketed and distributed by FKD Productions, number 105 Zulud, Gidan Namasabi, Kano. GSM 0803-644-4160, 0803-638-3830. What? Yarinya da bol din ta samu ta ce ba ta motsa ko ina ba sai wanda ya buga yar. Saboda haka ba abin da zamu ce illa mu gode wa Allah. Shi yasa ake cewa wai baiwa za ta haifi ubangijinta. Ina kallo da yanda kika tashi. Daga ni har mahaifinki ba ma abin hannu.
mun sha wahala yanzu ke ce garkuwan mu idan kin yi hobbasa kin tashe mu Allah ya kai mu matsayin manya to ke kika jiyo idan kuma kin zauna kin saki jiki kawai ke miji dadi ke kika jiyo saboda wai ba kin zo ne idan fiki miki kafa ba saboda mun musallar gaba inda kin da kai yanzu dai abu farko da ki biyayya ki bi mijinki sau da kafa ki bi ƴan uwansa ki bi abokan zama ina yi barna bari shine duk jin dadin aure to bayan kuma wannan fa ba wai an yi ne dan wani abu ne ba abin da yasa zaki wannan dan ki karbo ki samu karbuwa da daraja da muhibba a wajen sa kuma ni ma ba zama zan yi ba dan rubutu na dole a koma wai an yi an cin maburi ba dole mu koma a yi ta karbowa kiyaye da kyau kici abin da zan gaya ni idan kin ga ya samu faraga kici ne miki kaza ya bude miki account a cikin wannan da ke samu ki rika tarawa dan sarkokin nan ya bin kika karba mu ba kici an saji da haka da haka sai ki gani kin gane saboda haka alhamdulillahi rabbil alamin to shikenan kuma sai ki falle to bare da dukuni sai da ko Allah ya rufa asiri irin wannan daular duniya haka kin zo ana kin ta gudu me kin mai mai dai wani abu ne ke damu mai sai ci a duk lokacin da zan bar uwa na alheri ko na sai na tambaye ka a gaskiya wannan abin yana min ji me yasa ba za ka sani a hanyar arziki to ai wannan abin ne kamar ki ta kwa kai kamar da ke gaya matsayin yanzu haka kamar da cikin sana kin gani dai a matsayin
gaskiya bana tunanin baki jari wata sana'a abu ne da ya dace domin kamar ya ce mata tana wani gido tana wani wata da kasuwanci amma ne wanda ya kamata shi ok kinan zan mai da ki signature to account ma'ana za ki samu damar ɗaukar kuɗi a cikin account ɗin a lokacin da ke so ki bada wuta da kin amince wannan yayi amma kai ki da amince ne sai ki kira mu kawai waya ta yi min ta ɗaga min hankali wallahi hankali na a tashi ka ga hankalin su yaran na in lafiya ma yake ai mun gode wa Allah wahala ita ce a far gudu to haka su dan yi tashi waye ta kawai yau gida kaga duk ba wata kumbiya kumbiya fa a dina ta fa magana ce fa ga inda take yaran nan ba ya haɗa mata duk kayan gwalagwalanta daidai da jan baki da hoda na sa rana bai ban mata ba ya yashi ta ƙaraf yanzu wai gwalagwalan da sarƙa da yo mutumin yau ai sai Allah ai kai yaro ne baka sani ba dan adam fa yau kullun yana iya canja halayya gobe gobe zai iya canja hali ba magana ce da za a yi dai ya hamma kota ci ba ba abu karamin abu sai Allah ba iwa ya hadu da mugayen abokai sannu tashi ki je ki dauko mata mai lemo mana ki da jiki dan Allah mutum yana ta kwarewa sannu sha dan adam ai kullun yana iya canji halayya sannu Sannu da dai ka kara din ai kara a din ya dai sauki lafiya kinan nan ruwa ina idan ka rajin ya wuce? Kinga, fata kuka! Waya! Kuma kin nuna min halatti, kin biya ni kuɗi na tsakaniya da ke ba bashi. Haba a jire sai. Ai mu za mu yi miki godiya. Kina kallo fa ke kika fitar da mu daga cikin kunci irin wannan daula da ta samu. Ai ba abin da za mu ce miki sai Allah ya saka da alheri. Har an yi aure. Bukatan maji haji sallah an yi aure har an haihu yaro yana can rinka garin kakanni na sunan shi Yakubu har an gama ta kaba yanzu babu abinda muka jire illa a sake sabon lale to kin san mu auren yanda kika san ludo kamar a kada ludo haka muka mai da shi to bari in duba ajiye shi ha saman mana dai inda za a samu dai gurin lashi yanzu kuma akwai Alhaji Sani to Alhaji Sani nan shi ke tashin kuɗi yanzu dai shi baya mu'amala ma da naira ke kaɗai Alhaji Sani mai tashi ake cewa ko mai tashi ashe kin ji labarin to alhamdulillah idan kuma aka gama da Alhaji Sani to akwai wani nayi bukin dinsa shi kuma shi ne Aminu Sharif shi ma dan ga haka suke takun sa tsakiya wajen kudi to imana bukin an yi mutum kar ki bayar wasu kofa a kuma sai ki dan buɗe fasfasu ni ba dai sai da zan jama ko ni ma sai an baki ne kuma sai na sai baki yau wato alhamdulillah a yanzu sai mu gode Allah sai ki gode ubangiji da Allah ya nuna mana wannan dan da muna ta fada sai dai ahira ahira to yau kuma Allah ya tabbatar haka
sai mu sake Allah gode. Ina ga kin sha kuma ba ya ba. To yi mai nemi. A'a to yawa. Kai alhamdulillah. Yanzu abin da ya kamata ne sai mu tashi mu shiga ciki. Ni ɗan na tafi gudu ni sannan kuma mu kwanta kuma ga ba. I knew crossing. Allah ya sauke miki. Shikenan kin runguma hannu, kin yi kabalu, shi kullun sai ya miƙo ya sadali ya baki. Ai amman zaki riƙa yi. Ai sai da roƙo mazan duniyar nan yanzu. Allah ma ana ɗaga hannu a roƙe shi. Bare wani ba mijinki kina da wata katanga ne tsakaninki da shi? Tsuro mai da tsirfiyo ya baki, gobe ma ki fake ya baki, jibi ma ki kuma roƙa ya baki. In ya hana kuwa ki zumbura baki ki tsiwa ki yatsine ki nuna mai cewa ya zalunce ki. To in ina gudun kada mutunci na yanzu ya irin shi. Eh? Kar mutuncin ki ya zube a idan kisa. To fa kya mutu cikin talauci. Kya mutu cikin talauci. Zancen yaushe kuma? Ki zauna. Tashi tashi ki tafi ki je ki roƙe shi. Ki tsuro mai da wannan gobe ki tsuro mai da wannan. Jibi ki tsuro mai da wannan. Ko ni kaina ma fake ki ce ciwo nake don a samu abin hannunsa. Koran ciwo ma don dai a ƙari da shi. Ki tashi. Yana rage mata daraja da mutunci da kima a idansa ba. Rage mana ai ya zai ba. Sorry. Ba Allah sanin ke. Ke ba zan bayar ba. Ba za ka. Eh ba zan bayar ba. Ba za ka. Ba za ka. Eh ba zan bayar ba. Ko ne ki ku ai rage ku ne. Sai ki zauna ki zura mai ido. To tunda Allah ya bada rabo, an roƙa shi ya bayar. Abin da ya fi sauƙi kawai a rabu da shi. A cire wa gingima rubirki, tabi ta kansa. A ga wata takoro, a biya shi kuɗi ya aikin da ya saba. Shi ke nan. Ke kika kisa? Biya kika kin bada kuɗi. Kin ba biya kuɗi alhaki akan wanda ya kashe. Tunda ya ƙi muruwa, me amfaninsa? Allah ya ba ki wani, ya ba da na aiki. An yi kwakwasa, an yi fari, an sha rubutu, an binne laya, ya ƙi ɓanɓan ruwa, to me amfaninsa? Ba
ba shi fa da wata rana a duniya har ka kake ni in ba karuwa fa ni fa bana santa kawai alwajudu idan Allah ya sauke ki lafiya shi wannan yaro idan aka haifa a kai shi ranka mace ce ko namiji Allah zai fara Allah shi ya sani ya tafi ranka shi ma ya je ya shiga gidan ajiya Yana ciki? Wallahi baka ce. To shikin, to shikin. Ah, na gode, na gode. Ah, rubaya. Eh? Tina shikin. A'a, yanzu na zo ban dade ba. Okay. Ya kwana. Mun je mun yi bincike ne kwari akan wannan yarinya da za ta aura gaskiya halayen ta gabaki daya ba ta da tarbiya kwata-kwata ne kyau a gidansu ba mutanen arziki ba ne kuma yanda Allah ya maka rufin asiri bai dace a ce ka hada zuri'a da wayannan ba gaskiya to ai wannan wani abu ne daban kuma babu wanda ya lissa ya canja mun kudurin na akan ta abun mamaki kare da tunan tsiri amarya jiran ne bai miki ba wallahi ne mun ba in ban da abinki ai sai ki bari a nitsu mazauna sai a gyara ko ba ka bari daka to abin da na faɗa dai kamar yadda na faɗa wajen reception ka san shi aure ne abu ne wanda sai an yi haƙuri ke aure sai kin yi haƙuri kin toshe kunnuwanki da kuke dutsewa ma da mutane za su dinga fitowa kawaye suna zuwa suna gyara ki sai ki toshe kunnenki ki rike mijinki kan ki yi ibada saboda haka kake so da tattata ne idan kin yi haƙuri to ba za ki ga riba a cikin kwanaki kuma kai ma duk dai na san kai mai haƙuri to ba ka ƙara to da domin duk wani mai haƙuri aikinsa ba ya ɓaci ka ƙara haƙuri ka toshe kunnen ka kai ma da duk wasu maganganu da wasu abokai na zuwa su gaya maka su ce kaza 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 din nan to duk manta da wurin gano kada ku yarda da wani maganganu za ku dinga ce suna zuwa a washe Allah ya ba ku zaman lafiya amen that Allah ya ba ku zuriya tsayuwa mai dinga shan kuɗi na gode da ku duk isa na kaɗi kai kada ki ne to ai ba abin da nake ma sun ka koma ba koma ba to shi ke sai nuna nake ki saura sai bayan Sati da, ɗin ruwa da za a hawa, a kwarar ruwa ko a kura da yi wata. To, shi ke ra. Amma shi ne. To, kamar yadda kin ce. To, kin san aure al'amari ne, girma, kuma kafin a yi shi akwai wahala.
wahala kuma ba wani abu bace akwai maganganun da suka dan zazzo kunnina na suka kai da Allah ina fata kuma ina so ki kokarin ƙaryata wannan mutane da suka zo da wannan magana ki taimaka mu ki rike ni amana kuma zan iya kokari da rike ki amana duk wani kuskure da kika yi min a bisa rashin sani zan iya kokarin yafe miki shi kin san al'amuran aure al'amari ne girma ba a zaune kike a gidanku ba yanzu yanzu zama kike a ƙarƙashin nan kin gane dan haka da Allah ki yi kokari ki kiyaye dukkanin wani haƙƙi na aure da sauransu shi Allah da zan bi ka fara amma abinda nake so yanzu je ni sallah mu gode wa Allah dan shi ne abin godiya kuma ga wani nabi da aka dora ni ko da sauransu ko Wasu yana. Na wani ne. Ke mun ji gidan mutane gida kadan ba sallama. To gidan wa ne? Sallama. Hmm. Idan wanki. To ke wa gidan ga yanzu. Ni ko kuma ke ki iya bakin ki ba? Wace irin ya? Kin ko san me kina faɗa? Ni yanzu ko ban da lokaci. In gwaza ne. So yanzu ki tashi ki san me gadi ki zauna tare da shi sai wannan ki ra ta na kuce mutane. Ke? Ni kuma shi gauni na zo zama jam a cikin gidan nan banga wanda ya sai fitar da ni. In ki gana bai gidan nan to la'asar ce sai ta kariya wani kika. Sure. Nan gidan. Alright. Umma, dan Allah ki soke mu magana abin da yake yi wa karfi. Sai ki mu. Ai kin san ni da mu haka nake idan na gagari ya sai dai uwa. Assalamu alaikum. Lafiya? Ga ta nan. Me zan gani? Yanzu ke dan Allah dan Annabi lalle ke baki gani ne ba. Har akwai wata ƴa mace mai daura dan kwali a hannun dama? Har da za ta fi karfin ki sai kin kira wani? Ko na miki na babbaya. Kai ki isa magajiya ta. Ki ce wa tsohuwa ta daga murya dan ban san abin da kike. To, shikenan an gama yawo da GSM da waya a hannu. Allah har yanzu bai yanke ba. Ba a samu I love you ba. Wanda za a samu a dan kara ki. A rufa miki asiri a kai miki samira sai tibiyar tsararren ya mara kunya tabbatacciya ta ban jin labarin ki yana zuwa hannuna a gaya tsohuwa ta ɗaga miliya kin gane ko a tafin hannuna kike kun ki Allah ya so kuma Allah ya sai ka zo cikin gidan nan kuma in Allah ya da sai mun aje kwai a cikin gidan nan shi ne aka taho ƙarfe 7 da rabi ki bar gidan uwa ne da uba ne ki garzayo gidan yara an zo a kallace musu ƙuruciya